Ga wasu fina-finan Indian Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, Boda 2 sai kuma Boda 1 sannan da akwai ɗan fashi sai kuma Barkeke na gaba kuma ƙulli kuma ƙarfe sannan da akwai nakiya dukansu daga kamfanin Sultan masu burbuɗa wato Honorable Sultan na Gwale. Domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indian Hausan kai tsaye ka suburbuɗe su ka saukar da su a wayarka ba tare da ka sha wahala ba. To kamar dai yadda aka saba, ba za ka samu waɗannan fina-finai a ko'ina ba sai a cikin wannan group namu na BIP, group na Indian Hausa wanda ake sauke fina-finan Indian Hausa daga kowanne kamfani da yake fassarar fina-finan Indian Hausa. Sannan kuma ba kyauta ake shiga wannan group ɗin ba. Idan ka san kyauta kake da tunanin za a sanya ka to kada ka mana magana. Idan kuma za ka iya biyan 'yan kuɗinka a sanya ka a wannan group ɗin to ga number mu nan akan wannan bidiyo sai ka ɗauka ka mana magana ka ce kana son shiga tsarinmu na Indian Hausa ka mana magana akan WhatsApp ko akan Telegram za a amsa maka nan take a tura maka 'yan tsarika ka biya 'yan kuɗinka sannan ka ba da lambar ka a suburbuɗa ka a cikin wannan group ɗin. Da zaran ka biya kuɗinka ka shiga wannan tsarin to duk wasu fina-finan Indian Hausa in dai fina-finai ne daga kowanne kamfani da ka san yana fassara fina-finan Indian Hausa. To magana ta ƙare kama daga kamfanin Algaita, Sultan Yusuf Zamani, Mega Love, Fikira Al Hussein da ma dai sauran kamfanonuwan da suke fassara fina-finan Indian Hausa. Za a sanya ka a cikin group ka fara saukar da duk wani fim da kake so. Duk wasu fina-finai da suka fita a baya baka same su ba. To da zaran ka shiga wannan group din zaka gan su barkatai sai dai ka ta zabar wanda kake so kana saukarwa a wayanka ko kuma kana kallon su a cikin group ba sai ka saukar ba. Yanzu haka da ka duba daga gefen wannan bidiyon zaka ga fina-finai nan a jere kowanne da sunansa da megansa da kibiyansa. Idan zaka saukar da zaran ka latsa yar kibiyan zaka ga ta juya fim ya sauka akan wayarka sannan zaka iya zuwa ka tura ma duk wanda kake so ka tura ma kwarai kuwa ina yan downloading ina masu kallon ɗaya gaskiya wannan damar tamu ce baki ɗaya gaskiya in dai kana samun fina-finan Indian Hausa to ka mana magana akan WhatsApp ko akan Telegram.